Watanni 6 kenan dai da suka gabata aka fara wannan shari'a, wanda hukumar Hizba ta jihar Zamfara ta gurfanar da waɗannan matasa su biyu da take wa tuhuma na nuna tsantsar tsageranci a tsakiyar tashar mota da ke birnin Gusau na jihar ta Zamfara, wanda matashin ya yi zindir, haka zalika ita ma matashiyar ta yi tumbir gami kuma da aikata masha'a, wanda hukumar ta ce ba da ita ba wai gada a kabari, dole ne ta gurfanar da su a kotun. Kotun ta shari'ar musulunci da ke zamanta a birnin Gusau na jihar ta Zamfara ƙarƙashin mai shari'a Sunusu Muhammad Magami ta bayyana cewa waɗannan matasa da hukumar Hizbar jihar ta gurfanar a kotun ta same su ne da laifukan ta'asa da kuma aikata baɗala a idan jama'a, laifin da ya saba da sashi na 138 na kundin shari'ar musulunci na jihar ta Zamfara, wanda a cewar kotun ɗauri ne na watanni 6 da kuma tara, wanda kuma alƙalin ya ce ɗaurin zai fara ne tun daga lokacin da aka kama su. Saɓanin tuhume-tuhumen da hukumar Hizbar ta yi musu tun da fari. Bayan an fito daga kotun nema ga abin da matasan ke cewa. Sunana Sa'adatu Abubakar. Ina godiya ga abin da ya faru ga kotu saboda an tabbatar aikin da an ka ce bai tabbata gaskiya ba. Muna godiya ga Allah ga kotu kuma. Da yadda Allah ba za mu ƙara aikata wannan aiki ba. Sai dai shi ma matashin ya bayyana cewa abin da ya faru ne sakamakon illar shaye-shaye, amma daga wannan karan an yi na farko an yi na ƙarshe. Murtala ya gusa. Abin da aka zargin mu da shi ba haka bane, kuma mun gode ma Allah da ya kawo ƙarshen wannan lamari, kuma mun gode ma wannan kotu mai adalci da ta mana wannan hukunci mai adalci. Kuma gaskiya wannan abu bi iznillah ba zan ƙara irin wannan shaye-shaye na bar shi bi iznillah. To sai dai a nata bangaren hukumar ta Hizbar ta bayyana gamsuwarta akan hukuncin da alƙalin yayi, a inda ta ce dama haka shari'a take saɓanin hankali. Idan dai za a iya tunawa watanni 6 kenan da suka gabata hukumar Hizba ta jihar ta Zamfara ta gurfanar da waɗannan matasa su biyu a gaban kotun bisa waɗannan tuhume-tuhume na nuna tsantsar rashin ta ido a tsakiyar kasuwa, inda suka ci duniyarsu da tsinke. Ga ma dai abin da Lawan Abubakar Muradin tun a wancan lokaci daraktan ayyukan yau da gobe na hukumar ta Hizba ke cewa. Wato an kawo su ne a wannan kotu ta City High Shari'a Court da ke nan kan wuri Gusau, bisa ga tuhumarsu da ake yi da aikata laifi wanda ya saba ma shari'ar musulunci na amfani da wannan dama a cikin tasha, cikin al'umma, cikin mutane su yi zindir ta yi zindir su yi amfani da juna, wanda hakan ya saba ma shari'a ta musulunci ta jihar Zamfara. Da yake muna da shugabanni a ko'ina, cikin tasha akwai shugabanni da kuma wakilai na hukumar Hizba, wanda an samu wannan rahoto ne a wajen, kuma lokacin da aka samu rahoto din ita yarinyar tana ce mai tashi iskanci, shi kuma yana mata bayanin cewa ita iskanci. Akan hakanan suka yi magana cewa to wanda iskanci ya cire kayan shi, sai ta cire kayanta shi ma cire kayan shi, inda ya zo ta ce to ya hauta, kuma ya hauta a gaban mutane, wanda haka nan bai dace ba, kuma ya saba ma al'ada da kuma aqida ta addinin musulunci. Tun a can hukumar Hizba sun yi ikirari sun aikata wannan laifi, shi ma haka wannan Murtala da ake zargi ya yi ikirarin cewa aikata wannan laifi. Sannan alhamdulillahi kamar yadda aka zo da sunan gaban kotu sun yi ma kotu bayani cikakke, kotu ta fahimta, sannan jami'an hukumar Hizba sun fahimta. Iyaka abin da muke jira mun zura ma kotu ido a matsayin tana kotu shari'a musulunci mu ga hukuncin za a aiwatar daga nan zuwa lokacin. Bayanin da ya yi a hukumar Hizba ya bayanin cewa ko da aka zo da shi yana cikin giya, ya sha giya ne ga wancan lokacin. Ita ma yarinya ta ce ya sha giya, amma da ya zo nan sai ya sauya labarin saboda tsoron kotu ko makamantansu, sai ya ce ya sha wani kwaya da ake ce ma horin malam, wanda zan bai ta bace ya sha, mun san giya ce ya sha lokacin. Amma dai kafin nan bari mu yi bitar kaɗan daga tattaunawa da ita wannan matashiya da aka yi wa tuhumar yin tumbur a tsakiyar kasuwa gami da aikata baɗala. Sai ya cire wando ne da riga ta, sai ya ce mai ina kai iska yan kwanta, ni kwanta sai muka sadu da shi ya amma bai gama bai zubar da ruwa ne ga jiki, wani mutum ya kira 'yan sanda. Sai cikin tasha ake ganin na yana runguma ta, ina ce mishi dan daraja annabin manzon Allah ya daina runguma ta, wata kaddara na iya hwada mana. Murtala Sani a wasa ɗaya ce ba ruwa na da shi, muna sa da shi ya ta goma zina. To kin aikata? Janet da yadda sai jiya ya kama ni da kokuwa hako dai sai na kwaɗi ga wuri na tsira, sai na kwaɗi da na kwaɗi sai ya cire wando ne da riga ta, sai ya ce mai ina kai iska yan kwanta, ni kwanta sai muka sadu da shi ya amma bai
bai zubar da ruwa ne ga jiki wani mutum ya kira 'yan sanda. To Allah ya tsare. Ni wallahi ba aiki na bane, sanduna ne na saisuwa. Cewa ne in ban samu abinci ba ina na aikin, in ban samu sa'a sai da sanduna na ba. Ina na aikin samu kuɗin abinci. Amma kuma wallahi ban taɓa yin ta cikin mutane ba. Hausawa dai kan ce gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah.